kana gani yan wanda sun goye bayan Muslim ticket. Mark my word, bana magana ya fadi a banza. Za a so a yi borotar su a kakkashe su a gidaje. Kuma zai faru. In wahala ya bullo, an san da kana tare da Muslim ticket ba ka kwana gida ba. But in the federal, we are going to display that we are the majority in census in Nigeria. So this is what is going to happen. To jama'a, waɗannan kalamai dai na Sheikh Sani Jingir na ɗaya daga cikin kalaman da suka tada ƙura a wannan mako a faɗin Najeriya gabaki ɗaya tsakanin al'ummar musulmi da kiristoci. Da farko muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya, irin abubuwan da muke gani suna faruwa a wasu ƙasashe, Allah kada ka jarabce mu da waɗannan musibu. Jama'a kun ga yadda ƙasashen duniya ɗan ƙaramin dalili yake farraƙa su suke shiga cikin ɗimuwa da firgici, ƙasashen ma su watse. Wani a dalilin siyasa, wani a dalilin rikicin addini, wani a dalilai dai kala daban-daban da suke jawo irin waɗannan matsaltsalu, wanda kwatsam mu ma gashi mun fara jin ƙanshin irin wannan matsalar tana karkatowa gare mu. Idan ba a yi hankali ba kuma an kai zuciya nesa ba, wallahi yadda muke kallon irin waɗannan ƙasashe sun watse, wallahi ƙasashenmu ma na iya watsewa. Wato magana ta gaskiya, Najeriya dama an daɗe ana zaman doya da manja tsakanin musulmi da kiristoci a kan yanayin yadda ake tafiyar da siyasar wannan ƙasa. Amma mun sani cewa irin hanyoyin da wasu suka ɗauka ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba. A 'yan kwanakin nan abubuwan suka fara ƙamari, suka fara zafafa tun da aka zo aka fara yunƙurin kafa wani abu da ake kira Muslim a faɗin Najeriya. Jama'a kada ku manta, Sheikh Sani Jingir wannan kalma ta Muslim wallahi tsintar ta yayi a kan titi. Dalilin da ya sa na ce tsintar ta yayi a kan titi, ai yau ba Sheikh Sani Jingir ba ne ya ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara cewa wai idan ya tashi fitowa takara, bayan shi musulmi ne kuma ya nemo mataimaki musulmi ya yi masa mataimaki. A'a, ba shi ba ne. Wannan siyasa ce da su kansu 'yan takarar suka duba suka ga ita ce mafita a gare su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gama mulkinsa, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito takara a jam'iyyar APC daga kudancin Najeriya. Aka duba aka ga kawai wannan shugaba musulmi ne daga cikin Yarbawa. Kuma idan kana so ka ci zaɓe dole sai ka samu ƙuri'un al'ummar arewacin Najeriya. To yau su kuma al'ummar arewacin Najeriya addini ya riga ya tasiri a gurinsu. Muddin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito takara a matsayinsa na musulmi ɗan kudu, sannan kuma ya zo ya ɗauki wani wanda ba musulmi ba a arewacin Najeriya, to ya rasa ƙuri'a kowa a arewa. 'Yan arewa za su ce yau gashi Allah ya kama wani lokaci da za a yi mulki banda mu, ɗaya bayarabe daga kudu ɗaya kuma Kirista daga cikin arewa, to wannan gwamnati ba za mu zaɓe ta ba. Saboda haka wanda ya fito a wata jam'iyya kamar irin su Atiku Abubakar, su ne suke da possibility ɗin yin nasara 100%, wanda su kuma jam'iyyar APC wacce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake takara a cikinta, yana sanar da cewa idan ya yi wannan kuskuren na rashin ɗaukar musulmi a arewa, wallahi ya faɗi zaɓe. Amma wannan matsala ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani abu da ake kira addinin musulunci ko kishin addini. Don haka ba su da zaɓi, suka haƙura suka ɗauki musulmi a arewacin Najeriya. Sai kawai kalmar ta zama na cewa Muslim, wato musulmi daga kudu, musulmi daga arewacin Najeriya.
amma ba batun cewa yau musulmi su ne suke da yawa a Najeriya ba, to yanzu sun yanke shawarar za su rinƙa yin takara musulmi da musulmi don su yi nasara a gwamnatance ba. Jama'a kowa ya riga ya san wannan gaskiyar. Kawai dai na hakaito ne don na tuna mana asalin tushen abun da yadda abun ya faru. Amma ko da yaushe mukan ga wasu sukan ɗauka cewa musulun ɗin nan kamar al'ummar musulmin Najeriya ne tun farko suka kitsa wannan lamari suke so abin ya ci gaba da tafiya a haka. To magana ta gaskiya kowa ya riga ya san gaskiya wannan lamari ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addini, a'a su 'yan siyasa ne suka ga dacewar su yi amfani da addini don biyan buƙatunsu na kai da kai. Amma yau sai ga shi wasu daga cikin malamai sun yi ruwa da tsaki sun juya lamarin sun mai da shi kawai wani mas'ala ce ta addini, kuma wallahi tallahi ba haka bane, kun sani na sani. Gaskiya ba ta da daɗin ji ko misƙala zarratin, kuma mai son zuciya duk lokacin da aka faɗa mai gaskiya zuciyarsa ta farfasa take tana ƙuna yana jin kawai a shariya ya wuce takaici. Amma fa mu ba za mu iya yin shiru ba sai mun faɗi gaskiyar nan. To yanzu ga lamarin ya kai ga yana nema ya shafi zamantakewa na al'ummar Najeriya musulmi da Kirista, yana nema ya shafi siyasar ƙasa gabaki ɗaya, yana nema ya jefa mu cikin irin bala'i da masifan da muke gani a sauran ƙasashen maƙota, wanda muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana da faruwar haka. Kada ka zo a yi rikici da kai akan musulun take ka ɗauka musulunci kake karewa, ƙarya ne, takarar wasu kake karewa. Da suka hau takarar suka hau mulkin ƙarƙashin gwamnatin musulun ɗin, da me suka amfani addinin naka? Ka faɗa mana abu ɗaya tallin tal ka rubuta mana shi ka ce gwamnatin nan a matsayinta na gwamnatin musulmi ga abin da ta amfani al'ummar musulmi da shi bayan hawanta mulki shekara 4 da yanzu take nema a zaɓe ta ƙarƙashin wata inuwa wai ta sunan musulun. Ka faɗa mana wannan dalilin, in mun ga dalilin gamsasshe ne mu a matsayin mu na musulmai masu kishin musulunci mu ma za mu zama ɗaya daga cikin masu mara ma gwamnatin nan baya. Wannan shine magana ta gaskiya. Kalaman Sheikh Sani Jingir sun matuƙar tada ƙura, sai dai fa ba Sheikh Sani Jingir bane yake abubuwa makamantan irin waɗannan na nuna ɓangaranci a addini. Hasali tun kafin a zo mas'alar maslahar takarar Bola Ahmad Tinubu a yi musulun a faɗin Najeriya, akwai jihohi a Najeriya da suka daɗe suna nuna wariya ta siyasa da sunan addini kafin a zo a yi musulun kenan. Wato irin Jos, irin su Taraba, za ku ga cewa gurare ne wanda ake nuna wa musulunci wariya a siyasance. A Jos fa ciyaman mutum ya nema a matsayin shi na musulmi abin sai ya zama tashin hankali a ce ba zai zama ciyaman ba, ai ta ɗauki ba daɗi ana tashin hankali. Yanzu kwanakin nan akwai wani ɗan takara da ya fito ana ce mai Honorable Yusuf Garji a Jos, a ƙarshe kun ga yadda aka yi da ƙyar ya samu wannan takara, aka yi dinga ɗauki ba daɗi ana ba za a zaɓe shi ba za a yadda ba, musulmi ne, fastoci suka fito suka dinga faɗin baƙaƙen maganganu a jihar Filato. Kai a jihar Filato lamarin ya kai a siyasance indijin a bawa mutum a matsayinsa na musulmi ko kuma haihuwar garin Jos za a ce ba za a baka ba, ai kai ba asalin haifaffen Jos bane, sai dai kiristoci ake bawa. Me ya janyo haka? Siyasa, wanda kun ga kenan su suka fara amfani da siyasa against Muslims, wanda kuma ko da yaushe idan wani musulmi ya ga wata gaba shi ma da zai amfani da damarsa sai su fito su ce za su yaƙe shi, su ce yayi wariya na addini, bayan wariya ta addini aikin su ne, wanda shi duk inda musulmi yake a faɗin Najeriya ko kuma a faɗin duniya shi mai kwatanta adalci ne. Kun ga abin da yake faruwa a jihar Kaduna, na kawo misali a bidiyon da na yi wanda na ce muku a jihar Kaduna musulmi ne majority, za su iya mulki musulun ba yadda za a yi da su, amma haka ake musu adalci a ba su mataimakin gwamna, ba a tauye musu haƙƙi, wanda a yanzu already ai musulun ɗin ake, amma gwamnan ya cire musulman ya ɗauko da ba musulmi ya saka. Wannan adalci ne kawai ake yi. Saboda haka mas'ala ta siyasa jama'a mu kalle ta da idon basira a wannan ƙasa, ba fa 'yan siyasar suna yin siyasa bane don su amfani addini, sai don personal interest na kansu da kansu. To yanzu wannan lamari yana nema ya fantsama ya karaɗe ƙasa, a janyo hankulan ƙasashen duniya su kuma su shigo cikin wannan ƙasa su yi amfani da damar su yi mana irin abubuwan da suke ma sauran ƙasashen duniya. Jama'a yau a yi haƙuri, Kiristoci sun fi mu gata a faɗin duniya. Idan wani abu ya samu Kiristoci suna da ƙasar da za su yi kururuwa ta kawo musu ɗauki na soja da kuɗaɗe. Mu kuma fa ba mu da wata ƙasa yanzu a faɗin duniya da wata matsala za ta faru da al'ummar musulmi yau a sojance ko a turo makamai ko wasu sojoji da su ba addini kariya sai musulunci ake cutarwa. Jama'a ba mu da wannan ƙasar yanzu a faɗin duniya. Yanzu ku duba ɗan abin da ya faru a kwanakin nan. Wani fasto mara tsoron Allah mara son zaman lafiya ana kiran shi Ezekiel da Camu, ya rinka bidiyo yana kururuwa yana cewa ai ana kashe mabiya addinin Kiristoci ne a arewacin Najeriya. Duk waɗannan 'yan ta'addan da su waye hasali ba kowa suke kashewa mabiya addinin Kiristoci ne.
Kiristocin sun san ƙarya yake yi, amma ba su fito sun ƙaryata shi ba, sun ce a kama shi ba bisa ƙoƙarin da yake na raba kan al'umma da kawo rikicin addini, amma suka ja bakin suka yi shiru. Yanzu Sheikh Sani Jingir ya yi magana ta Muslim sun fito suna cewa a kama shi, wanda kowa ya riga ya san wannan lamari ƙarya ne. A kiraye-kirayen da wannan fasto ya yi, kun ga yadda Amurka har harba makami ta yi cikin arewacin Najeriya a jihar Sokoto, ta harbo Tomahawk missile wai da sunan za ta kai hari kan sansanin 'yan ta'addan da suke kashe mabiya addinin Kiristanci. A ƙarshe hakan bai mata ba, ta turo sojoji cikin ƙasar nan wai za su taimaka a kawo ƙarshen masu kashe mabiya addinin Kiristoci. Haka 'yan majalisu a ƙasar Amurka suka rinƙa tashi ana ma gwamnatin Najeriya barazana, ana gargaɗinta a kan cewa wai sai an daina kashe mabiya addinin Kiristoci. Musulmai fa ake kashewa a Sokoto, a Zamfara, a Katsina, a Maiduguri. Mu kuma yanzu waye gatanmu a wannan ƙasan? Ba mu da gata sai Allah, ba mu da wata ƙasa yanzu a hukumance da wani abu zai faru ta ce za ta shigo ƙasan nan ta taimake mu. Sai a ce ƙungiyar ta'addanci ne, ko kuma dama duk sponsorin ɗin ta'addancin da ake a Najeriya su suke ɗauka, abu da za su yi ƙarya su ce kenan. Wannan shi ne, saboda haka daga zarar an buɗe ƙofar rikicin addini aka mai da siyasar Najeriya rikicin addini, na rantse muku da Allah an halaka mu, mun halaka. Wallahi ba su da asara idan ƙasar nan ta fatattake ta watse, duk muka zama 'yan gudun hijira muka shiga daji. Akwai ƙasar da suka fi mu daraja, suka fi mu kima, suka fi mu ilimi, suka fi mu fasahar zamani, an shiga an kacaccala ƙasa, an fatattaka ta barantana mu. To saboda haka dole al'ummar wannan ƙasa sai sun kai zuciya nesa, sun kiyaye abubuwa da dama a game da siyasar wannan ƙasa. An daina biye ma ruɗani na 'yan siyasa da wasu 'yan son zuciya da suke so su fake da wani abu, su tada rikici mara ƙarshen ƙarshe. Saboda haka mas'alar siyasa a Najeriya ba mas'ala ba ce ta addini, mas'ala ce ta mu nemo mutumin da yake mai kishin al'umma ne, wanda Allah zai amfani da shi wurin kawo ƙarshen fitintunun da suke addaban mu a wannan ƙasa. Saboda haka mas'alar addini dole sai an kai zuciya nesa. To jama'a wannan shi ne. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Allah ya kawar mana da fitintunu da ake shirin amfani da addini ko wani abu makamancin haka a tarwatsa wannan ƙasa. Jama'a wannan shi ne. Saboda haka duk wani mutum da zai zo ya taƙarƙare yana wani muslim ko yana wani kiristan ba mutum bane mai son zaman lafiya, ba mutum bane mai kishin wannan ƙasa, ba mutum bane mai kishin wannan al'umma. Jama'a bisa yadda nake kallon lamuran Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wallahi akwai wani kallo da nake mana wanda in na tana da wannan abin gabana yana faɗuwa, in ji tsoro ya kama ni. Misali abin da nake nuna muku a nan shi ne, kun ga al'ummar wannan yankin namu na arewa, na rantse muku da Allah a ƙasar nan babu al'umma da take cikin matsala, take cikin hatsari kamar al'ummar wannan yankin. Yanzu ku ƙaddara a ƙasar nan a kai matakin da ƙasar ma ta ƙi riƙuwa, a raba ƙasar, kudu ta ware, arewa ta ware. To na rantse muku da Allah a yadda nake kallon 'yan arewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, arewa sai ta fi Sudan zama cikin bala'i da masifa na rikici, sai ta fi Somalia, sai ta fi duk ƙasar da kuka sani ana yaƙe-yaƙe ko an taɓa yaƙe-yaƙe, har da irin su Rwanda da aka yi faɗan ƙabilanci. Saboda idan kuka kalli al'ummar arewacin Najeriya, irin tunaninsu da ƙwaƙwalansu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mutane bane masu kishin kansu, ba mutane bane da suka damu da al'ummarsu, mutane ne masu tsananin rabuwar kai da mummunar gaba a cikin zukatansu. Gaba na bambancin yare, gaba na bambancin addini, gaba na bambancin siyasa, kai gaba ta kowace irin siga na rikicin aƙida. Wallahi tallahi su kaɗai ba za su bari mu zauna lafiya mai control ɗin kanmu ba, mu kama wannan yankin ci gaba ba. Kuna kallo yanzu ƙasan ma fa da gwamnati a tsaye, amma wasu jihohin 'yan ta'adda sun je sun kacaccala, har haraji suke iya karɓa. Wasu ƙungiyoyin ta'addancin sun yi fa shekara 20 suna zubar da jinin al'umma, amma har yau al'ummar wannan yankin ta kasa hoɓɓasa ta zo ta haɗa kai ta tunkari matsatsalunta ta kawo ƙarshen su. To jama'a misali a ce an raba ƙasar nan, to ai yadda kuka ga wannan rabe-raben yana faruwa, to ba ma a fara komai ba. Kiristocin da ke yankin nan za su kafa ma yankin ƙahon zuƙa, su ce sai an yi siyasa da su, idan aka yi wani abu na tauye musu haƙƙi su gayyato ƙasashen duniya a zo a yi ta bala'i, a ce a arewacin Najeriya ko kuma sabuwar ƙasar da aka fa ana cutar da mabiya Kiristoci, a zo a tarwatsa yankin, a shiga bala'i da masifa. Fulanin daji gashi nan an sake su, daga makiyaya sun koma 'yan ta'adda, sun ɗauki makamai, garkuwa da mutane suke suna cin karen zuwa baka, gwamnati ta kasa kawo ƙarshen su. Ƙungiyoyin ba boko sun je sun yanku dajina, sun yanku garruka, suna can suna ta ta'addanci, suna kashe mutane, gwamnati ta kasa kawo ƙarshen su. Jama'a yau wannan yankin a ce an raba mu da can gefen, me zai zama? Ai kasuwar tashin hankali da masifa zai zama. A ƙarshe ƙilan kana so ka rayu cikin salama, sai dai ka gudu ka bar yankin.
domin ba za a iya kawo ƙarshen waɗannan fitintunan ba. Idan ka fito takara a ce kai musulmi ne, idan ka fito takara a ce kai kirista ne, idan ka fito takara a ce kai ɗan izala ne, idan ka fito takara a ce ɗan shi'a ne. Mutanen wannan yankin sun fi kowa matsala a Najeriya. Wallahi in na kalli matsalar arewa, ina jin tsoron wannan yankin irin abin da zai faru da shi, ba ma fata nake ba a ce an raba ƙasar nan mun zama ƙasa mai cin gashin kanta. To za a ga ƙasar da babu haɗin kai, babu zaman lafiya a cikinta. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, Allah ya haɗa kan al'ummar arewacin Najeriya gabaki ɗaya. A nan zan dakata, wassalamu alaikum.